biyo ta na ki duba abokaina sai ta waigo ta ce mini dan Allah ka bar bin sauna in gida aljanna tare da kai akwai matsala gona sai na ce mata dan Allah ki tsaya na dan faɗi sakona idan kika yi mini rata kin ga abokanai na kallo na dole za su sani kin wata gasa cikin su da nuna ba na so ki saka min dabi ki ji dan batuna sakon zuciya zan furta tafiya ki daina magana ta tattaɗeyo kaka saka ni danja ka faɗi suna na kani suna na Khadija soyayya ko bani amina na ga hujja kai hakuri ka dakata jinye ta kaja tilas ne mu farrage samsam ba mu maja wai gowar da na yi sai na gano shamsu soja take na mai da kai na koma kallon Khadija ban munti dai saurare ni mai zana kin san babu ma hadi na magarya da kurna cika sanin kishi ya sanya har na biyo ki ko zage garin ki kai tilas zan ji shauki kiyo dauke gare na gaban ki na taka burki mai hakuri da tausayi ilimi ba a barki bore na mu kulla soyayya kan tafarki kar a sake na samu labari